Burinmu shine sauƙaƙa harkar sufurin motoci a gare ku. Mun tanadar muku yin damar tafiye-tafiye a wurare mabambanta. Ga ma'aikatanmu masu faran-faran domin tarbar masu balaguro, ga wajen aika saƙonni da kuma karɓar kayayyaki, ga na'urar AC a tsawon tafiyar da za ku yi, ga kujeru masu laushi da kuma walwala. Salim Transport mun tanadar muku sabbin motocinmu na alfarma domin farin cikin al'umma da yara da kuma iyalai baki ɗaya. A kullum muna sauke dubunnan fasinjoji lafiya kuma a kan lokaci. A shiga lafiya kuma a sauka lafiya. Salim Transport shine jagoran sufuri a ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum. Ya Allah, Allah ka sani ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so. Salamu sanni da zuwa diya. Ki bi mijinki su da kafa. Kin ta amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka mi ko mun babban daya. Wai ke dan Allah dan Allah wannan yarinyar me ta miki ne? Me ta miki me ta tsare miki a rayuwa? Yan kwanakin nan na lura da ke kin dauko karan tsana kin dora mata. Ban taba tsammanin jin wannan kalmar daga gare ka ba. Ni matar ka ce, kamar Aishan da ka dauka ta fi kowa. Wai ba sake dan Allah miji ke son ki tunzura ne bayan kin san kin fi kowa sanin halina. To menene? Ai kai ne kake son komawa baya. Ka tabbata ka kuma cikakken hadaman me kuma azzalimi ne kai. Me isa ba za ka da Aisha ranta ba don ku ci duniya ku da tsinke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In muka tsaya akan ashafa ma to ina ganin abubuwan za su warware in Allah ya yarda. Tunda kokarin ne malaka ce kenan. Ba a shafa za a ja ba. Qur'ani za a kewaya. Na? Amarya season 2. Listen to me, Nabil. Wani irin soyayya kake wa Aisha? Allah sa Aisha saboda mun gina soyayyar akan alƙawari da kuma sadaukarwa. Har yanzu mun ga wata fuska wallahi da ta yi kamancece da irin ta Aisha. Idan ba za ka taimake ni dan Allah ba, ka bar ni kawai. Ba fa yau na fara zama a gidan yara ba. Na zauna wata daya, na zauna sati biyu. To sai kawai zaman shekara biyu ko kuma shekara daya shine zai sani in ji wani abu? Amarya season 2. Ko ka san wani abu akan wannan gawar? Nake so mu sani da Allah. Na gani akan ido na a gabana komai ya faru. Shirin Amarya season 2 zai fara zuwa muku a ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2023 a kan YouTube channel ɗinku mai suna Kani Play da misalin karfe 8 na dare. Mijina ne ba kya so. Idan baki aure sa ba, wa kike ganin ya cancanta ya aure shi? An Aisha. Dama baki mutu ba? An Aisha. Amarya season 2.
Fatima. Na'am. Za mu iya mu yi magana yanzu. Mu yi magana in kin shirya ki gaya min ko wane ne babana. Fatima. Ma'aifinki mutumin Najeriya ne. Ina da cikinki da ya tayi bane bai sake komowa ba. Mom, yau kuma kina gaya min sabon magana. Maganan ki cikin maganan ki da kike yin daban-daban ga wani cikin dan ya da shi. Gaskiyar magana na gaya miki. Mahaifinki mara mutunci ne bai gaji arziki ba. Na kasan gaya miki ne saboda kake kishi. Yanzu maganan da kike yin ga na maganan banda baba kuma ya fito. Kenan yanda ban san babana ba haka su ma ba su san babana ba. Ni ma na rasa inda maganan ga ya fito. Kaki damu, na nemi inda magana ya fito. Fatima. Kalli ya ke gani yau cikin jesi malin na matasa na samaruna. Bari ka duba da kanka. Wow, wonderful. Ka gani yadda jiya da yau ya mai da kai. Ya ka gani? Kai. Kan ce madubin ga wurin kakan kika gada ko? Me yasa ka ce haka? Ina kallon madubi yana gwada min kaman mai kallon fim 1950. Ni kuma na duba shan ga kamar 1990. Ka san kuma madubi bai karya. Kina so ki gaya min na haura shekara 70 kenan? Ka samu hakuri ba haka na ce ba. Kin ga madubin nan? In baki fidda shi cikin gidan nan ba, na san babu shakka shi auren ki ya mutu. Allah baka hankuri. Dama ina son tambaye ka. Wai me ke tafiya game da auren Fatima? Ko me faru? Na ji su jarumai sun fasa zuwa batun auren. Kai, nan ba ga miki wanga magana. To ai ka barin karasa. Ina magana kana gungunta min magana ko ni ke da laifi? To ina jinki. Amma da gaske ne wai Fatima ba ta da uba? Wani shege ga miki wanga magana? Eh? Magana ya yadu ko ina wai shi yasa su jarumai suka fasa zuwa neman aurenta. Nace ki gaya min wani shege ne ga miki wanga magana. Ina tambayin ki kina min zagaye. To in ma za a zo neman auren Fatima, wuri na za a zo. Kuma ni ne wanda ya cancanci in gaya musu usulin Fatima. Shi ka faɗi sun ji magana bakin ki. Anya ko ba wurin ka aka zo kake cewa Fatima ba ta da uba ba. Ni zaki da sharri. To ni kuma da kake son ka dora min laifi fa. Ina magana baka barin kwanta gaya maka ga yanda magana yake haka da haka ya kawai ina magana da aka kase min magana.
bari ma in tafi ma inda zani ma jin abin nan inda za abin nan. Dan Allah ina so zan samu dan huta. Ko da za a zo nema na da Allah kada a tashe ni sai nan da awa daya. Okay, sir, no problem. Me yake damun ka ne? Ni? Abin da ke damuna, ne kaga? A'a. Dole akwai abin da yake damun ka. Ai ba haka na saba ganin ka ba. Dole kuma? Fatima na zo ciki da kwana. Wani nake jira. Shi da ga kujera. A'a, ni nan ma ya ma. Fatima. Fatima lafiya kuwa? Na jarumai. Jarumai? Me ba ne? Ba shi nan kuma. Ina ta kiran fonin shi yana off. Bai zo aiki ba ne. Kwata-kwata bai zo aiki ba, ba shi da aiki. Bai da aiki. Amma jiya ne da shi mai fira ce min yau yana da aiki. Ina ganin yiwuwa ya manta ko kuma kin manta ne. A maybe ni na manta. Amma one time da ya zo, na kira shi fonin shi na off. Sai zuwa yamma. Okay, in ya zo a ce mai na zo. Bakin wa kika ji wannan magana? Wandiya matan Aladu. Wace ce Wandiya? Bari mu je mu ganta. A'a. Matan Aladu mana. Ita ne take ma matan baban Jirmai kisu. Kin ga wannan da gani munafiki ne. Baki gan da yake zuru-zuru da ido yake kallon mu ba. Wallahi da gani ma son ta yake. A'a. Wallahi ba munafiki bane, mutumin kirki ne. Saboda alherin da yake muna ma. Matar shi ma tana suspect ko yana so Fatima ne. To yanzu me yasa kike karyata ni? Wallahi sun matallahi maza fa munafikai ne fa. Yanzu son ta yake, yanzu da gani son ta yake. Wallahi. Yanzu dai mu manta da ita Wandiya da munafikin mijinta. Kawai mu ji da sharrin da ake shirin kulla muna. Kina ji? Na ransa da Allah wallahi su matallahi. Kin ga maganan ga ba zan bar maganan ga yau. Duk inda magana yake na diddigi na ga maganan nan. Wallahi. Kwan lafiyan ku baba. Kaji ma. Ni da babanka. Je ka nemi inda ka aje babanka. To me yasa kake da munafunci ne da golon koso da abin gane? Game da magana. Kar a bar ta baba. Ni na san ba yanda za yi. A ce mace kamar mom da aifi Fatima ba da baba ba a'a sam bai faruwa. Lalle ka tabbata babban munafiki. Kaga wannan maganan dangi ne kawai ka bar mu. Fitta bakin ka cikin wannan magana ban son ji kai wanga magana. Kana ji na? To baba na kaji kuma. Ki sani yanzu zan je duk inda Alhaji yake Alhaji Jakadi yake zan neme shi sai na bi diddigi duk inda maganan nan ya fito. Kina ji na ko? Yanzu ina Fatima. Tun da safe da tafta ni ban ganta ba. Kaji kuma. Saboda ban san ma inda take. Kaji kuma. Ke dai zan je dawo ko menene mun ga juna. Assalamu alaikum. Ya Allah. Allah ka sani ba rabuwa za ku yi ba. Ni za na so. Salamu sanni da zuwa diya. Ki bi mutum ki su da kafa. Kin ta amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka mi ko mun ban daya.
wai ke dan Allah dan Allah wannan yarinyar me ta miki ne me ta miki me ta tsare miki a rayuwa yan kwanakin nan na lura da ke kin dauko karan tsana kin dora mata ban taba tsammanin jin wannan kalmar daga gare ka ba ni matar ka ce kamar Aishan da ka dauka ta fi kowa wai ba sake dan Allah miji ke san ki tun ne bayan kin san kin fi kowa sanin halina to menene ai kai ne kake son komawa baya ka tabbata ka kuma cikakken hadaman me kuma azzalimi ne kai me isa ba za ka da Aisha ranta ba don ku ci duniya ku da tsinke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in muka tsaya akan ashafa ma to ina ganin abubuwan za su warware in Allah ya da tunda kokarin ne ma nake yi kenan ba a shafa za a ja ba Qur'ani za a kewaya na Amarya season 2. Listen to me Nabil wani irin soyayya kake wa Aisha Allah sa Aisha saboda mun gina soyayya akan alƙawari da kuma sadaukarwa har yanzu mun ga wata fuska wallahi da ta yi kamancece da irin ta Aisha idan ba za ka taimake ni dan Allah ba ka bar ni kawai ba fa yau na fara zama a gidan yara ba na zauna wata daya na zauna sati biyu to sai kawai zaman shekara biyu ko kuma shekara daya shine zai sani in ji wani abu Amarya season 2. ko ka san wani abu akan wannan gawar nake so mu sani da Allah na gani akan ido na a gabana komai ya faru Shirin Amarya season 2 zai fara zuwa muku a ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2023 a kan YouTube channel ɗinku mai suna Kani Play da misalin karfe 8 na dare. mijina ne ba kya so idan baki aure sa ba wa kike ganin ya cancanta ya aure shi an Aisha dama baki mutu ba an Aisha Amarya season 2. Ina masu fama da cutar ulcer ta yadda ba za su iya cin abu mai yaji ba ko kuma mai tsami da ta yadda za su ji cikin su ya musu zafi. Ina wanda suke fama da ciwon basir ko bahaya mai tauri ko kugewar ciki ko ciwon baya. Ina masu fama da ciwon ido wanda idon su za su ringa musu kaikayi yana zafi yana fitar da ruwa wani lokacin ma ba ku iya karanta littafi domin kuna ganin shi dishi to dama ta samu ku garzayo domin ku samu Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku shugaban jijiya domin magance matsalar ku. Assalamu alaikum ina so in magana da yan uwana mata masu fama da infection ko ciwon mara ko kuma masu fitar ruwan gaba nesa ta zo kusa ku garzayo shagon Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku. Assalamu alaikum ina masu fama da cutar HIV ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin dan adam to muna muku albishir da nesa ta zo kusa ku garzayo ku zo ku samu Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku shugaban jijiya da kuma maza ta sanyi waɗanda ba sa iya biyan bukata a gurin matayensu to duka Allah ya kawo nesa kusa kar a ce an je can ba a samu magani ba magani dace ne to ku zo ku in Allah da za ku samu biyan bukata a gurin Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku shugaban jijiya Allah biya mana bukata gaba ɗaya. Assalamu alaikum masu kallon mu a gida da guraren ayyukan ku sunana shine Alhaji Zaharaddini wanda aka fi sani da mai yankan shakku shugaban jijiya ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunkawo da su a ƙasar nan za a iya samu na ofis ɗina da yake junction ɗin prison na Goron Dutse tsakanin gidan wanka Daura da Sustainable Project ga mutanen da suke cikin garin Daura za su iya samu na unguwar Kaura kusa da shagon Matallawa mai wankin hula ga mutanen da suke cikin garin Funtuwa za su iya samu na a layin Muslim Community Daura da Maja Plaza sannan ga mutanen da suke cikin garin Hadeja za su iya samu na a Guru kusa da Sakatariya ina son ku sani cewa dukkan bayanan nan da kuka ga muna yi game da magunguna Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya bamu baiwa da basira na sassaƙe da saiwobi da 'ya'yan itatuwa mun daɗe muna bi ƙasa jiha muna taimakawa al'umma kuma Allah yana sa wa ana dacewa duk wanda yake fama da ɗaya daga cikin wannan matsalolin da muka faɗa da wanda lokaci bai bamu dama mun faɗa ba ku yi tawakkali ga Allah ku zo ku same ni Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku shugaban jijiya insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Shin yaya ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna? Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani. Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa dan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya zaka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli? Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwa. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan? Na'a. Kwakwalwar mutum ce ta fara tabuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa. Gaskiya ne. Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikin ta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa. Gaskiya ne. Inda ko kwakwaran miƙewa ba a iya yi. Gaskiya. Shi yake janyo kankancewan gaba. Gaskiya ne. Da kuma saurin inzali. Gaskiya ne. Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗi saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu. Mun kware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zurot kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza shago mai lamba L99. Muna tura sakonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan 9 ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Benin. A ƙasar Nijar muna Maradi yamma da masallacin Jingile Benin Janu Farmasir Gobir saman Benin. Wai kai, me ke tsakaninku ne? Faɗa kuke yi ne? Fatima, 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 don Allah sai ki ji magana fadi miki don Allah. Sai ki ji mana don Allah. Fatima na roƙe ki don Allah sai ki ji magana fadi miki don Allah. Fatima, Fatima. Hello Sa'ada. Baby ina ka shiga ne ina ta kiran wayanka baka daga ba. Ba na kusa da wayan ne. To kana ji? Albishirinka. Goro. Amma dai da zaki taimaka ki dan rike wannan albishir din zuwa anjima ka dan yi magana saboda yanzu akwai abin da nake yi. Jus minti ɗaya fa kawai zaka bani. Hajiyarka ce take so ta maka wani bazata? Ta sa mana bai ko ba tare da ka sani ba. Hello? Ya kashe mun wayar ba. Fatima, don Allah ki hakuri ki ji magana zan fadi miki. Wallahi ban cucin ki. Ban cucin ki. Wani chance magana da ke. Ki understand ni na.
ba hana kula da yan wannan yariya ba. Doka lura mutu. Baban ku tana zo. Ba hana ka ba. Doka wuce mutu. Baban ku na. Nace ka wuce mutu zaka je da ni ne. Dan zaka je ya. Doka wuce. Nace ka zo ka wuce. Zaka je da ni ne. Zafi soyayya. Zafi na soyayya. Dama ban yo ba, dama ban san soyayya ba, dama ban taɓa soyayya ba. Soyayya zafi ne da ita, dama ni can ban faru ba. Ina zane, ina zane je, wane ko ina ne je. Rana zafi inuwa kuna, gida ma babu daɗi. Wayo wayo ni Allah, wayo wayo. Ina zan sa kaina ne, waye zai ba ni magani, waye za ya tallafe ni, waye za ya zo ya ceto ni. Allah sarki Allah ke da magani, Allah na kai wa kukana. Waye zai faɗan abin da tantani ban gano ba, waye zai faɗan kwada kaɗan ne ko da ba zan so ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. San da wuta. Sannu kare. Ta zo. Ta zo ba. Kashi. Ya kuka kare da shi? Dawa kuma. Alhaji jakka da mana. Kai? Ai ni shaida na jawo da na san kamar zuwa na wurin bai da amfani. Kina ji na yanzu mu saka masa ido kawai mu ta kallon shi yafi. Duka kenan. Ya kamata a tambaye shi ai ku saboda Fatima. Kai ni fa dubi barin gaya miki. Ni ta Fatima nake fa. Ba ta wani katon banza ba. Kin gane yanzu abin da za mu yi ne ya kamata mu bi diddigi mu nemi inda take. Kina ji na? Ba ta wani jaka da tuku waye ba, a'a ni ba ta shi nike ba. Na zuwa. Na'am. To she kun zo. Bata fik. Ina shi wancan munafikin. Wane ne? Haladu mana. Na ransa da Allah kin ga duk abin da ke faruwan ga shi ya san da zama. Ya san shi na maganin shi gidan nan ina zuwa. A saya. Ai ni yanzu aka nafi suspect Jarmai. Saboda na san duk yanda za a yi shi da Fatima. To baki ji ba da shi da Jarman duka wallahi su ne munafikan nan. Su ne munafikan nan. Bale kin ga shi Jarmai to auren ba za a bashi ba. Auren an fasa na take auren. Tunda ya ce baya son mu wallahi mu ma ba mu son shi. Shikenan maganar kenan. Sai an jima. Sako ne za ka kai mu. To ajiya. Plastic hotel. To ajiya. Nawa ne? Ajiya kin ban 50 Ghana. Yashi. To ajiya. Ka wayar kan baka lamba wanda za ka yi. Ba matsala ne gani. To gashi. Yashi. To ajiya. Kai gaggawa fa. Ba matsala. Wannan kamar yayi kwaso shi.
Na ji daɗi. Na ji daɗi da na ganki a cikin lamarin. To a wannan jikin aina wani kin gani ba yar karo ba ce. Gaskiya ne ku ci gaba da ayyuka kun gama yau ku kai dani ta yi to shi kenan. Hello? Ina ji. Yawwa, kun kwashe? To ai kamar yayi. A'a. Amarya ba kya laifi. Bani ruwa in sha magani. Ina sanyi. Ci gaba da aikin ina zuwa. Sa'ada. Zee. Are you okay? Yes, I'm okay. Dole da dalili. Yau fa ranar ki ce. Bai kamata ki bari wani abu ya daga miki hankali ba. Zee. Kin san da cewar Ahmad bai san hajiyarsa ta zartar da sa ranar mu yau ba. Kin faɗa min. To amma ai cewa kika yi za ta bashi mamaki ko? To ni na yi karambani na kira shi. Na ce mai zan mai albishir sai ya ce zai kira ni. Kuma bai kira ni ba, na kira shi kuma bai daga ba. Gaskiya hakan ba daɗi. To amma me ta da hankalinki? Zee, wai aikin shi ya fi ni muhimmanci ne? To sake kiran shi. Wallahi ba zan ƙara kiran shi ba. Idan ya kira ni kawai na sanar masa. Na sha faɗa miki fa, su maza haɗari ne da su. Da sun samu rashin kulawa na wani lokaci, sai su yi amfani da wannan damar su zuba al'amuranki a kwandon shara. Zee, ai ni na riga na yi mai wuya. Tunda har na sa soyayyar shi a rai. Ruwan shi ya tattala soyayyar mu, ruwan sa kar ya kula wani duk shi ya shafa bai dame ni ba. Ok, ina jin ka. Nawa mai gida? Ni ne wannan aka bani sako.
Hope dai ba za ka daɗe ba saboda any moment zan iya fita daga hotel ɗin. Ina kan hanyar da nisa kuma ga traffic. Za ka gani ba da daɗewa ba. To shikenan sai ka ƙara su. To yawa, na gode. Yanzu yaron nan bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan har yanzu ba a haɗa lefen nan ba. Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce. To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan. Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba. Haba my dear, ke ma dai da alama ba ki da labarin Nura mai Damas ko? Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku to ku waiwayi gidan atamfa wato mai damask domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura mai damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 baya jiddo gidan Inuwa mai Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria. Nura mai da Max atamfa. Hajiya, baki bacci ba? Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi. Kamuwar Mahmud? So mu je ka ga yadda take yi. Hajiya dawo. Dawo Hajiya. Hajiya. Allah dawo. Idan na tun da zo sun da saki ji. Bayan kin samu mun koma Saudiya lafiya. Saboda Allah dan nan da kake mun koma Saudiya lafiya. Shikenan, ai ka ji irin ta. Sai dare ya tsara. Muna son mu yi bacci sai aljannata su tashi su hana mu bacci. Hajiya an yi magani kuwa. Ne ma har na gaji. Na nema da ce ne har yanzu ba a yi. Hajiya, an tuntuɓi malam taso ɗan gado maradi. Maradi kuma? Sai an je maradin. A waya kawai za a yi magana da shi. Shi kenan, bari ki ji abin da yake cewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin barkanmu da warhaka. Farko sunana malam tasu mai maganin aljannu na maradi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture kuma akwai na gado. Sannan akwai aljanni namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki dai Allah furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljanni wanda yake hana mutum ci gaba, wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljanni wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bambam a ce aljanni ya zama ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili. Zan sa ka rike daidai wurin da ke ma ciwo nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na mun wadata tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya. Titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne ka kai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a zaka iske inda hanya ta rabu hudu zaka ga akwai rumfa wurin to da ka tambaya da malam taso dan gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobin mu kamar haka kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah. Daga mai bidar maganin ikilasi zaka sa kanka
Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai farin jini wato mafarkin rayuwa. Ke wace irin tsafta kike wa kanki? A sanya ake gane ƙazami da mai tsafta to haka. Sunana Nasira Kariballa Nasir Kabara. Ina so na zama manajan kamfanin gidan ruwan roba. Shi na zaɓa a cikin shirin mafarkin rayuwa. Wanda ke zuwa muku kai tsaye daga gidan TV namu mai farin jini. Ni ce taku Anti Fatima tare da abokin aiki na. Uncle Sase. Amma tun nisa kake son gurin kamar. Saboda kalar tutar ƙasar kanci. Shiga ruwa ne yaƙi na yan fasa auren mai a waje na yaƙi zan yi da su dangi. Ya ku ci gaba da kallon shirin mafarkin rayuwa. Fatake. San me zai faru? Nan da ɗan wani lokaci iyaye za su fara taruwa domin sa ranar ku da Ahmad. Bai kamata a zo a tarar da ke a haka cikin damuwa ba. Don girma Allah ya cire duk wani damuwa a ranki. Ke makin kira shi a wayan ne bai daga ba? Wannan ba shi bane abu mai muhimmanci. Saka muku rana da za a yi yau shine mai muhimmanci. Kamar Ami ta ce min shekara 1 da wata 8 za a saka ranar ko after kun yi graduating. Haka ne. Gaskiya na so a ce nan kusa aka saka. Amma me yasa kika ce haka? Muntar kawai. Baba, ina za ka? A ba shiga ne. Ana shiga mana, amma ba kaman kasuwa bane a shiga fita. Adalla, wani kanina nake nema ne yake aiki. Ya sunan shi? Sunan shi Jarmai. Jarmai dan jakada. Shikenan, shikenan. Na sama danka ne ko jikanka ne? La ilaha illallah. Na sama danka ne ko jikanka ne? Duba, wani magana kenan. Kai an taba cima mutunci. Na ransa da Allah duba. Zan cima mutuncin da kai tun da man ka ta haife ka ba cima wannan mutunci ba. Duba shi. Akan me? Kana ta min baba. Jarumai ba shi ya fita. Ya kai ka tabbatar wane ne shedanka? Kai dai kawai waje ya fita. Uci, i waje. I waje, i waje. Yaya, uci. Sake ni. Baba, ya dai? Ya dai kaman ya. Ya dai kaman ya. Ni ne babanka. Duba kai ka ji da ka je ke mu. Ban kira ka baba kai ka kira ni baba. Ina kake? Don Allah kauce kawai. Kauce dan sa ido. Ba sa ida kawai haka kuke munafunci kawai mala abin da bai gano ka ba za ka zo kana sa bakinka. Waye gano ka ina ruwanka? Da gwalon gwatso da bukulu da kisisi na da kutungwila. Menene naka? Kin fito kina ta dube-dube me ke duban? Me kike duban? Baki magana. Ko ta fito yawon ta zo ne? Ban wuri.
Ma, ni na ka kira ki. Kaga ban son wani problem. Ba abin da zai faru. Ba abin da zai faru. Shigan tanga za ta yi ta yi dafuwa ne. Kina ji? Me yasa ka kira ni? Abin da yasa na kira ki, ina son ki gwada min gidajenku. Gidan family. Ina so in je neme Fatima. A matsayin ka nawa? A gayyanwa cikin danginmu. Wai gayyace ka? Wai gayyace ka? My sister. Don Allah don Annabi ki hakuri da maganan nan da zan gaya miki. To me ya faru? Me ya kai? Na san ba da za a yi. Fatima tana tare da Jarmai. Domin kuwa an ce da safin gaba ga ya fita ya je aiki ba. Kuma ba wanda ya gan shi a cikin gida. Kuma Fatima da safin nan fita bar gida fa. Kenan tabbas Fatima tana tare da Jarmai kenan. Fatima tana tare da Jarmai. To ya Jarmai zai muna haka? Ai mugunta ne. Mugunta ne na mutanen garin nan. Na sha gaya miki mutanen nan ki bar ji da su. Ki bar ji su kinkiya. Ni yanzu ba abin da ya dame ni. Fatima nake ne. Wato kenan ni aikin banza kenan nayi. Na yi aikin banza ko ba haka ba. Tun da safi fa na bar gida fa in bi nan in shiga nan in je nan in dawo nan ga. Yayi. Menene laifi na kun zama ku biyu kai da Aladu? Ni dai bukata na ne kawai in ga Fatima. Ai hali ne na mutanen garin ga. Zaka aifi diyanka. Ka yanka rago ka sa mai suna ko ka sa mata suna sai ka gana ya wanga shegiya ne wanga shegiya ne wanga shegiya ne abin da suke ciki kenan. To kai hankuri ba mu ma mutanen garin gani. To shi kenan. Ba damuwa. Zan je shi na dawo kenan. Ina ganin mu samu Jarmai da jakada to sanar da direban nan idan ya kawo abincin ya aje maka daki. Ba na ga kaman gaya ma ba sai dai mu samu wancan. To inda ba za ka damu makara mai 20 minutes ba saboda na ga lokacin bai kure ba. Don na ga alama kana cikin damuwa. Ba ga maka na cikin damuwa. Na ga kamar kana cikin damuwa ne saboda na san sharrin yunwa. Kuma shikenan kawai akan abinci kawai sai mun tare hankali na. Yanzu na ga Fatima. Kai na ga kana yawan damuwa akan duk wani abin da shafi da maganar Fatima. Amma shekarun kan makan ga kariya kan baka son ta. Budurwan gayan nan ne ba. Wani gayi? Wanda ka gama maganar shi ba. Jarmai? Kuma na ga kaman suna da damuwa. Ya kamata mu je mu same ta mu ji ko akwai taimakon da za mu iya yi akan al'amarin. Okay, na gane. Me ka gane? Ai yanzu in muka je gida ba za mu je mu rama irin rashin mutunci da ta mana bane. Za mu je mu sasu tsakanin da masoyinta ne kawai. Wai kai nisa duk lokacin da mutum zai magana sai ka canza mishi ma'anar magana. Ai kai ne kawai ne kawai magana kai magana kai ka hanya. Sai ki sai kan hanya. Gaskiya da so samu ne. Wallahi da na zauna nan ga na ci abinci. Saboda ka san Alhaji Umar da bala'in son surutun tsaya. In ya fara surutu wallahi sai abincin da ka ci ma zai zage. Wai Salifu dole ne lalle mitin din sai mun yi shi. Kusan haka ne. Saboda aka kabar ta zo tun daga Tamal ya zo naga saboda zai hadu da mu kuma ka san Alhaji Umar na kawo harka arziki to kuma haka ne to ya ji ciwo sosai wo amma kaman ya bugu ne game da gudun da yake zuwa da shi ne ka kaman ya bugu ne ya ji da yaron nan ciwo hospital na mu kai shi yanzu na ya kamata mu kai shi wai yanzu da Allah a irin wannan mutum na za mu je mai mitin da Alhaji Umar. Kamar inda ka sa wata Fatima da bar san da zaman ka ba. Ni gaskiya ba zan bari ta shigo cikin harkan kasuwancin mu ta zabunar kaso ba. Hello. Wallahi ba mai wayan bane fa. Wallahi sun samu accident yanzu nan. Oh, Charlie brother. Don Allah ku zo da sauri yanzu da muna so mu kai su kwale, muna so mu kai su Rich Hospital ma kenan. Hello, da mu je. Wanda zai kawo abincin nan ne kuma accident yayi.
to sun gano ba na kuma a last call din shi shine aka kira domin mu kai masa agajin gaggawa. Allah sarki, Allah ba shi lafiya. Kai wayar aka shi kuma ya za mu yi kenan? Kamar ya? Ya kamata mu je asibitin ko? Kawai ka kyale su, sun nemi wani dan uwan shi. A'a, ai sun riga sun kira ni. Sannan kuma wayar tashi aka shi. Kamata ya mu je asibitin nan. Wallahi ne halin kan gana burge. Yanda kake daukan problem mu wa'ansu ka dora wa kanka. Amma fa ina jin zaman mu da Alhaji Umar fa. To kaga ma gashi ma ya kira. Kawai ga ya mishi uzurin mun taso daga asibitin ma je gurin shi. To shikenan. Allah, assalamu alaikum. Lafiya kada. Allah ya zambo. Ya kake? Na gajiya. Kana lafiya? Alhamdulillah. Ya ayyuka? Ya laka iyali. Alhamdulillah. Kowa lafiya wallahi. Yawa na gajiya. Wani ja. Bismillah. Bismillah. Wani ja na. Wani janka ko surkinka? Alhamdulillah. Ka duba haka ba shi lafiya kwanan nan. Saboda shi. Saboda ganin shi haka. Ina ɗin jiki. Ayya. Sai a jikin. Allah ƙara sauki. To shi ne baka ga mu ba, ana ka ga mu mun tura zabon. Mutum sarkon nawa. Ita kawai za ka tambaya. Eh? Alhamdulillah. Alhaji Kada, ina ji bar mu hausa mu fira. Saboda aka bawa Allah gaira jin kunya. Ta shi ke. Bara mu zo. Allah za a zo muka da abin shakaji. Bismillah, bismillah. Zafi soyayya, zafi na soyayya. Dama, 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 dama ban yo ba. Dama ban san soyayya ba. Dama ban taɓa soyayya ba. Soyayya zafi ne. Ah, za ka tafi sallah ne? Na tafi sallah. To, bismillah. Rana zafi, inuwa kuna, gida ma babu daɗi. Wayo wayo ni Allah, wayo wayo. Ina zan sa kaina ne ni, waye zai ba ni magani, waye za ya tallafe ni, waye za ya zo ya ceto ni. Allah sarki Allah ne da magani, Allah na kai wa kukana. Barka dai. Ya hakuri. Dan Allah akwai wayansu mutane da suka yi hasari da su. An ce wani aka kawo su. Allah wani wanda suke? Allah ku wannan an office na daya, na uku. Okay. Okay, mun gode. Wai me ke faruwa ne game da shirin haka? To har yanzu dai ba mu ji komai ba mu ga wani danginta nan gaba. Wa alaikum salam. Barka ne. Da Allah tambaya ne muke yi, akwai wanda aka kawo yayi accident shine muke an kace mana yana nan. To ga wanda da ya mutu ita ke. A'a. Kai. Fatima ce ai.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna godewa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umar Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir tare da sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare. Ƙawata, babu fara'a babu kulawa akan fuskar mijina. Babu kyakkyawar tarba a tare da ni da shi idan har ya shigo cikin gidan nan. Ba ni da kishiya, balle in ce matsalar daga gurin ta yake. Kina kuwa amfani da sabulai da man shafawa da turarurruka wajen inganta kyan da Allah ya yi miki? Haba ƙawata, kada fa ki manta. Da ina budurwa ban yi aure ba, suna na Safiya yar kwalliya. To ai ku yanzu kin watsar da wannan darajar taki. Ƙawata, ta yana in kwaso mana. Wannan ai shi yafi komai sauki. Na so mu ji. Haba, ko kifa baya ga fuskar ki yadda ta canza, ƙanshin jikinki ya canza, daɗin daɗawa kuma gaba ɗaya gidan ya ɗau ƙamshi. Menene sirri? Hoda sabon salo. Da kuma turarukan izzar so, sannan kuma ga sabulun wanka na izzar so. Su ne suka gyara min farin cikin gidan mijina. Masha Allahu da wannan kamfani. DGA Classic Nigeria Limited kamar foda sabon salo, turaren izzarso da sabulun izzarso, mangashin izzarso, turaren nafisa da sabulun nafisa, turaren laila da sabulun laila, sabulun abale, sabulun sanda, mangashin abale. Za a samu kayan a guraren dealers ɗinmu kamar haka. Ko kuma ta lambar tarho kamar haka. Fatake, Fatake.
Fatake.